sai na bi na cewa naira 42,000 shi kuma a kudin ingila nawa ne, amma kan mu manta a nan an ba mu canjin cewa naira 328 shine yake daidai da pound ɗaya na ingila. To kamar da za mu ga gashi a nan za mu mai da naira 42,000 zuwa pound. ta yanzu shi wannan 42,000 shine za mu sa ƙarƙashin naira, tunda muna son mu gano shi a pound nawa kenan. Don haka nan y daidai ke da naira 42,000. yanzu za mu gano naira 42,000 nawa yake nufi a kudin ingila, wato pound kenan. To a nan abin da za mu yi, za mu dividing 42,000 ne divide by 328. idan muka yi dividing 42,000 divide by 328 shine zai ba mu wannan 128.05 kenan 42,000 da kudin Najeriya yana daidai da pound 128.05. wannan shine abin da yake nufi. Wannan na ukun kuma yana son mu mai da dala 1,700 zuwa kudin ingila pound. To ba zai yiwu kai tsaye mu mai da shi zuwa pound ba, sai mun fara mai da dalar zuwa kudinmu na Najeriya naira kenan, sannan daga naira sai mu mai da shi zuwa pound. da haka dala 1,700 na nufin naira nawa kenan. Wannan shine abin da aka ba mutum a tambayar, dala ɗaya na nufin naira 130. to yanzu muna son 1,700 yana nufin naira nawa kenan. da haka muna son mu mai da wannan pound ɗin da dollar zuwa naira. to sai mu yi cross multiply wannan times wannan 1,700 times 130. to idan muka yi zai ba mu wannan naira 221. mun mai da shi zuwa naira kenan. to yanzu daga wannan naira sai mu mai da shi zuwa pound, sai mu ga shi kuma abin da zai ba mu. sai mu ce amma dala ɗaya daidai take da naira 328. don haka sterling pound nawa yake daidai da shi kuma wannan kudin shine nan y pound daidai yake da shi kuma wannan kudin. da haka anan sai mu dividing 221,000 divide by 328 sai mu ga nawa yake nufi. wannan shine abin da muka yi, 221,000 divide by 328. idan muka dividing ga abin da zai bamu kenan naira 221 shi yake daidai da 673.78 a kudin ingila kenan. yanzu mun gani daga yana dala mun mai da shi zuwa pound. kaga a dala yana nufin 1,700, to shine a nan a pound kuma yana nufin 673.78.